wakar. Matashi kuma jagoran matasa na mambila ka ci gasa sannan ka yi ransa ko ta ina a sassa sardaunan gasol ne dan maliki mai mutane jagora na mambila sannu zabo masu zane to abin da ya sa aka masarautu a na farko dai karatu barin ilimi aika karantu dan mama akwai tarbiyya da ya samu tungun manya da biyayya gun mahaifa ga biyayya gun magabata kuma gashi yana da kyauta to wannan ne yasa aka yi masa sardaunan gasol sannan jagoran mambila jagoran matasan gasol sannan aka mai dan malikin nasararsa kawai daga Allah to ni ne Ahmad kewai ke gani da mai dukan Saleem Iliyasu. Yaro da kuɗi abokin manya Saleem Iliyasu jagoran mambila sardaunan gasol mu je dan zaki lokacin ka ne dan maliki Allahu ne ya baka. A baraka da kwana ga muje sardauna ko za su kuna aika yi suna Alhaji Saleem Iliyasu Goje gwanina Dan maliki an bincika ba a samu matashi ya kai ba sardauna